duk inda ka ji dan adam ya hallaka ɗayan wannan ne, ko dai sha'awar mata, gida, abin hawa, kuɗi, sarauta, mallaka, wani abu sha'awa ne, ko kuma me shubuhohi game da addini. Duk wanda ya hallaka ko dai duka biyun suka hallaka shi ko ɗayar, ko kuma ɗayar ta ja mishi ɗayar. Fitinar sha'awa abin duniya sai ta kai ka zuwa ga shiga shubuha, shikenan. To in kai wayo ko kai wa duniya saki uku, kuma sakin da ka kafa shaida ba kome, ka haramta wa kanka sake aurenta, to shikenan ka more. Kuma mecece duniya? Abubuwa shida. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا. waɗannan abubuwan in ka watsar da su ba su da kima a wurinka ko to za ka amfana a duniya, za ka amfana a lahira. Amma in ka auri ɗaya daga cikin waɗannan shida ko ina tabbatar maka ba za ka iya komi ba. So don haka ku lura